ji? Ai tun jiya bacci na kasa gabaki ɗaya. To. Akan lalle yau sai na ganki. Na ce zan tako da kofar gidanku. Yau zuwa ne kawai mu zauna mu sha shirin iya shirin ni da ke. Ai ko sa'a kai dan har nayi wanka zan tafi gidan gawata. Sallaman ka. Ai duk inda kike ma sai na biki saboda ai hirar tana raina kuma tana baki na da sai na yi hira da ke yau. Ko? Allah. Ka koyi sa'a. Allah. Kina nufin da yanzu ta zuba ki labari sallanki. Na karkada kunnuwa ta ina jin ka. Kin ga labarin nan akwai na daya. Na gode. Akwai na biyu. Akwai na uku. Akwai na hudu. To. Na biyar zan lalubo amma ba yau ba. To kin san wai me yake faruwa? Wato wani ne yake tafiya da shi da matarsa. Sai abin ya ban mamaki. Suna cikin tafiya sai suka bi irin maraba hanya ta yi nan ta yi nan. Yawwa nan zami ko nan zami? A mai nan dai ko? A'a nan da ya kamata mu bi. Ke kamata ki ban direction ko ne kamata in baki direction? Kamarin. Ke kike tukin ko ni nake tukin da zaki ban direction? Amma wannan miji mugu ne. Dan muguwa ma na gaske. Na biyu kuma kawai suna cikin tafiya sai suka je gun mai kibi. Yawwa hajiya ga mai kibi soyawa za a yi ko kuma dafawa za a yi? Ka kake min girki ko kuma ni nake yi? To ba zan shawarce ki ba kuma? To. To kin ga abin da ya faru. An yi one kenan. Yawwa yar gari. An yi ɗaya da ɗaya. Kashi na hudu kuma. A na uku ne. Ke kike ban labarin ko ni nake baki? Kamare ni? Na mare ki. Ai ko za ka gani. Ni za ka mara? Tafi ma da Allah ki tafi na fasa baki labarin. Sai gobe. Kuma goben baki zo da wannan kayan ba zan ƙara baki labarin ba da su zaki zo mun gobe. An kya zo da su goben kai kake min wankan ko ni nake yin wankan wanda naga dama da shi zan fito. Kika kwahin da mari? An mare ka ba kai ma kan. Bikin mari taken Najeriya. Wallahi kin mari na Hilal Antam.